Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake jamewa da ku a cikin wannan darasi da zamu fara. Okay, wannan darasi zamu fara shine akan yadda zaka buɗe website na blogger har ka zo a sa maka ADS, ma'ana a fara biyan ka. Domin sanin yadda wannan abin yake, sai ku kasance da mu a cikin channel ɗinmu ta Adamsy Graphics da kuma website ɗinmu ta www.adamsygraphics.com.ng. In Allah yadda za mu na kawo muku wannan bidiyo duk sati, darasi bayan darasi, ko kuma a sati sau biyu. Okay, kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon nan, muna roƙon ku da cewa ga duk wanda bai mana subscribe bai dore mana subscribe don samun sabbin shirye mu akai-akai. Okay, abu na farko da za mu fara da shi a cikin wannan shine wato yadda za a buɗe Gmail da kuma yadda za a je a buɗe website. Okay, da farkon kana so ka buɗe Gmail akan wayanka, za ka iya shiga ta Gmail app ko kuma ka shiga ta Play Store ka taɓa add account anytime. To bari mu shiga ta setting. In ka shigo ta setting ga inda aka sa account, to ka janyo can ƙasa za ka ga inda aka sa add account, sai ka danna shi. Misali, let's open my data. To sai ka zo gashi nan inda aka sa Google, sai ka taɓa alamar Google. To za ka ga ya dawo da kai inda ka danna add account ɗin. To zai fara ce maka checking information. To zai nuno ka sa password ko kuma ka yi thumbprint in ka sai ta thumbprint, fingerprint kenan. Okay, after that zai ƙara yin checking information. To zai ce ka kawo nan already. In kana da email kuma sai za mu wuce da kai abu na gaba. To yanzu ga wanda ba su da email, to sai ka zo ka yi danna create account myself. Misali, tunda ba ma buɗe sa email ɗin za mu yi ba, mu sa name haka, mu sa first name, second name, mu sa date of birth anyhow za ka iya sa kowane date of birth misali, amma ka sa date of birth ɗin da yake editing. Ka sa kar ka sa ƙasa da kaza. To yanzu ga nan bayan ka wuce nan zai kama fuska choice your Gmail address, pick up waye. To mu misali a ce zan yi creating my own Gmail. To na yi kawai zan danna next. Zai ce na sa password, ina yin next. Misali, let's put this is my password and go. To zai ce in sa number waya. To zan iya sa number waya kuma saboda wannan yayi verifying din you are a robot or not, kai continue, shikenan. To yanzu after that, kaman a ce mun gama buɗe email, saura kuma mu je mu buɗe website. To shi website yana da abubuwa kala da yawa ne. Yanzu akwai website na WordPress, akwai na blogger. To mu wanda muka ce za muku bidiyo akai na blogger ne. To shi na blogger yanzu za mu je mu buɗe sa. Okay, da farko za ka nemi browser, any browser da za ka kare fi jin daɗi da ita, but ina ba ku shawara ku yi amfani da browser Chrome. Sannan a shawarata ya kamata a ce Gmail ɗin da za ka yi amfani da shi na website ɗinka ya zama new ne. Amma ba new ba ne wanda ba ka yawan cika abubuwa da shi, saboda in case na wani ya ɗan sani ko kuma wani haka dai abu. Okay, da farko za ka shigo cikin Chrome naka kamar haka. Misali, sai ka rubuta blogger blogge.com, kawai blogger.com. Misali, kana danna blogger.com sai ka wuce. To ni da yake wannan Gmail ɗin da take kai kan Chrome ɗin akwai blogger akan ta, to kaga zai nuno mun haka. To yanzu bari na zaɓi Gmail ɗin da babu blogger akai. To zan taɓa alamar hoton gurin Gmail nan haka gurin account. To yanzu for instance bari mu zaɓi wata Gmail ɗin da babu account akai. Okay, idan Gmail babu account akai, to zai nuno maka nan, zai kawo ma fuska haka ne. Zai ce choose a name of your blogger. This is a title wanda zai yi displaying akan blogger. Yanzu in za ka yi skipping za ka iya. To yanzu mu bari mu gwada sa wani abu. Kawai mu sa graphics designer misali, ko kuma graphics designing ba. To sai mu danna next. To zai ce to ga inda abin yake. To zai ce this is web address
is how people find your blog online, your blog online. To wannan address din shine wanda yanzu misali da zan sa wanda akwai shi wani yayi creating, to za ku ga normally ba zai banni na wuce da shi ba. Kun ga yanzu da in sa Adamsy graphics, to wani yayi creating da mai suna, kamar ni nayi creating da mai suna Adamsy graphics. Ga wanda suka san username na wasu abubuwa za su ga cewa in mutum ya sa username, in wani yana da kalan username din a cikin abin da ya cikawa, to ba zai taba yiwuwa ba, dole sai ya sa different wanda ba shi da shi, shine zai hada da number. To yanzu kun ga na da in tashi sa Adamsy graphics sai na yi Z ba, yan sa Adamsy graphics amma ba X ba S bane, sai na bi wancan turancin sai in sa Z a gurin. To yanzu da in sa Z sai in danna next. Ka tabbatar kafin ka wuce nan ka riga ka yi thinking akan abin da zaka sa, da shi zaka ta amfani. No more change, no more change, no more change, baya canjuwa, baya canjuwa, baya canjuwa. Bayan ka gama sai ka danna next, wato bayan ka sa sai display name, misali nan ma zan sa Adamsy graphics Z ba, kawai mu yi did the same. To sai shi ma wannan dole ka sa shi, amma wannan zaka iya canza sa ba damuwa. To sai ka danna finish. Okay, yanzu kana danna finish zaka kalla ga inda muka sa graphic designer din nan, to wannan shine kamar sunan blogogin da zai na nuna. Yanzu akan Gmail ɗaya zaka iya buɗe blogger da yawa. To yanzu shi blogger yana da wani abubuwa, yanzu za ku kalla wani website din shi kala kaza, wani kala kaza, ciki dai yawanci ba iri ɗaya ba. To wani abu ake sawa wato mai suna template. To yanzu in Allah da a darasi na gaba za mu kawo muku yadda za ka nemo template ka sa, ko kuma da yadda za ka ɗan gyaggyara wasu abu da suke cikin blogan ka. To yanzu misali da muka gama buɗe wannan, to muna so mu shiga yanzu nan ai cikin account ɗinmu ne gurin setting shi, inda za mu sasseta. To kuma muna so mu ga blogger da muka buɗe din wani template su kamfanin blogger suka bata. To yanzu misali sai ka zo ka taɓa wannan alama ukun na nan, sai ka janyo ƙasa ga inda aka ce view blog. To zai buɗe ma shi a next page. To gashi nan abin da ya buɗe kamar yadda kuke gani, fuskar sunan blogger ta shine kawai graphics designing. To yanzu wannan graphics designing din zan iya canza sa. Yawa ga kuma sunan da na sa wannan na ƙarshe kafin in sa finish, gashi nan da aka sa Adamsy graphics mai Z kenan. Okay, ga website din mu amma kun kalle shi somehow babu abubuwa sosai. Yanzu misali bari mu leƙa normal website ɗina. Za ku ga website ɗina kuma shi ma blogger ne, amma kuma shi gashi nan da komai da komai ya ɗan setu ba irin wancan somehow ba, da kuma wannan domain akan shi. Okay, da su domain da kuma template da kuma dai wasu tsare-tsaren, in Allah da za mu na kawo muku bidiyo week by week, ko kuma dai muna kawo muku shi a sati so biyu, ko kuma dai ɗaya a sati, saboda ba ma so bidiyon yana yin tsayi over. Okay, thank you for watching this video.